kama kanka nasiha, kama kanka wa'azi, kama kanka fada. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowa ya mai da hankali shine ciyarwa. Kun ga irin yanayin da azumin yake wayo muna ciki. Matsanancin yanayi na tsadan abinci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqus min ajri as-sa'im shay'a. Annabi yace duk wanda yayi tanadin abin bude baki ma wanda yayi azumi to Allah zai bashi lada kwatankwacin ladan da aka ba ma wanda yayi bude bakin irin abin da ya samu a azumin sa. Annabi yace ba kuma da a tsakura daga ladan wanda kama bude bakin ne a baka ba. Jama'a mun fahimta? Inda a ce misali Malam Nuruddin yayi azumi ya kai azumin sa to duk abin da Ubangiji ya bashi a ranan na wannan azumi kai in ka tanadar mishi da abin da zai ci yayi bude baki da shi to iya abin da aka bashi a wannan ranan na azumin Annabi yace haka kai ma Allah zai baka. Waɗanda zuciyar su bai mutu ba duk rana a Ramadan suna tashi da azumi sama da azumin mutum 500. Wallahi ka je kaga wanda suke shirin azumin ta kaske lasisi yake nema permit yake nema a bashi dama zai ba wa mutum 1000 ko 100 ko 200 abinci duk ranar har Ramadan fita. Kai kokari ka ribaci wannan dama. Wani da zaka bashi abincin bude bakin yayi bude bakin ladan da zaka samu a azumin sa din kai azumin kan ba zaka samu wannan ladan ba don wata kiyafi ka kiyaye kaidodi karka zan marowace musamman a Ramadan. Annabi yace duk wanda ya shirya bude baki ma wani bayan yayi azumi to abinda aka bashi na ladan azumin kai da kamai bude bakin Annabi yace za a baka kwatankwacin ladan azumin sa ba tare da an tsakura daga nashi ba yadda aka bashi haka da a baka. Akwai wadda tsoron Allah sa da kiyaye dokokin Allah sa da ambaton Allah sa da yake yi a azumi idan ka mishi bude bakin ladan da zaka samu a azumin sa shi kadai wata kila kai sai kai biyar baka hada ba domin kai ba ambaton Allah wata kila kuma kana azumin kana zagi zagi. Wannan shawara ce kai kokari ka kwashi ladan azumummukan da yawa ita dai dukiya ko ka kashe ko baka kashe ba baraka tafi da ita lahira ko ka kashe ta ko kar ka kashe ta akwai mutum ɗaya da zaka samu mutum ɗaya da zaka samu wallahi zai iya sa a dafa abincin mutum 50 duk rana har Ramadan ya fita. Me abin burgewa makwabtanka suna fama da kansu kunu da za su sha babu ka zo ka hada abinci kala 5-7 akan tebur kai daya. Ka je ka ga inda ake raba abincin kunu ne kunu ne kunu ne ake zubawa da ka ga magidanci a layi kunu ne. Waɗansu a nan za su zo su karɓi kunun da za su yi bude bakin su ajiye wadda da su sha da asuba su ɗauki azumi. Me yasa ba za ka cire kuɗi ka sai abinci ka bayar ba? Me yasa waɗannan mutane ba za ka sai abincin ka ba su ba? Su je su dafa da 'ya'yansu su yi azumi su maka addu'a ko ba su maka addu'a ba ka kasa kasiyar. Don Allah mu cire abin da muke da shi. Mu saka domin ribatar wannan gara basa mu sani baɗi ba ba da mu za a yi ba wata kila in ma an yi baɗi wata baɗin ba da kai bane in ma an yi wata baɗin ba da kai bane. Akwai dai shekara daga nan zuwa shekara 200 azumin da za a yi ai babu kai in 200 ya kasa 300 ka gani to mu yi kokari mu yi amfani da wannan damar.